mutane sai su ɗauki darajar Allah sai su baiwa annabi. In aka ce ba a haka sai su ce annabin ba shi da daraja ne, sai a ce yana da ita. Amma kai kowanne mai daraja ne ake ɗiban kuma kowace daraja a bashi. Ka je gaban sarki ka ce wa galadima ranka ya daɗe, a gaban sarki ka dubi galadiman sarkin ka ce mishi ranka ya daɗe. Amma an ba sarkin ba a ce wa galadima ranka ya daɗe. Wannan misali ne cikin mu kaskantattu fa halittu, balle Allah maɗaukakin sarki. Yo kenan za a ce galadiman nan bai da daraja ne? Yana da ita, amma beside sarki ga sarki to babu magana galadima. Saboda haka idan aka ce wannan daraja ce tana daga cikin darajojin Allah, to ba a ɗaukanta a ba annabi. Ana baiwa wani annabi shi kenan ka zama kafiri, zunzurutun kafiri, wanda in ka mutu wuta za ka shiga ko kaɗan, gafara ba za ta je gare ka ba sai in ka tuba kafin haka. In ba haka ba me ya kafirta kiristoci? Ba fa wasu waliyai ne na ƙarshe